aina ya karar da ita rayuwarka. Dan Allah duk wanda yake saurare na yanzu in ya kai shekaru 50 ko 60 ya tsaya mai wannan tambayar. Rayuwar nan taka yanzu ka yi tunani, yanzu na baka minti ɗaya kuma karka zo ka bani ansa, ka yi tunani ka amsa wa kanka. A ina ka karar da rayuwarka yanzu shekarar ka 50. Ka iya karatun ƙur'ani, ka iya karatun hadisi, ka iya sallah, ka iya karatun tahiya. Da za a mutu a gidanka yau da daddare, ɗanka ne ya mutu ko matarka, za ka iya wanke ta ko za ka iya wanke shi? Da za a jeho maka yadin likafani, ka iya ɗinkawa? Da za a ce an waye gari mahaifiyarka ta rasu, mu tura ka mu ce yi mata sallah, ka iya? Kowa ya tunani ya amsa wannan tambaya, amma a zuciyar shi. A ina ka karar da rayuwarka? To ku saurari wani hadisi mai haɗari ku ji. Likey